SKD ya ce yana bayan kai yana so ya maimaita wannan aikin tare da kai. Ko ba haka ba? Yaro ya ce yana da ja a bayan tiji zai maimaita wannan aikin. To a da lafiya mai ganga. A da lafiya mai ganga. A fara yin tukunna ka fara faidu na gurin. A fara a ja tutuku. A da lafiya. Ta siya mai mana. Ta siya mai tuku. Ka bari ya yi ka gama shi a da lafiya. Sarki! ce ma wannan yaro na bayan ka gashi nan dai dan mutiti ne amma dai yaron ka ne shi ma ya cije ce yayi kokari amma ba mutum ne zai ce ai ka san aka ce ita rawa in kai dan rawa ne yanzu zaka iya kirkiro min rawa a nan kuma in zo in yi ma ita a nan zan kuma iya in ma rawa a nan ka kasa min ita a nan sai gobe ka boka min ita haka rawa take dan haka wannan bawan Allah ya yi kokari sosai ya SKD idan haka da Allah jama'a ta fa masa Allah ya